Yarda imani ne mai taimako bai faduwa a duniya ɗan adam. Bismillah ya gwani mai zamani, halin da na tsinci kai na kai ne magani. Rayuwa yau ta canja mini, amini na shi ne yake cutar da ni. Ɗan adam, halin ɗan adam, ɗan adam, halin ɗan adam. Daga taimako ɗan adam ya rufe ni kamar gawa, haka rayuwa ta suke ba mai ɗeban kewa. Yau ganin na wannan hali bisa kuncin rayuwa, na susuce yau garan yinuwa ta zama rana. Da ma hakan ake guduwa rayuwa, ka taimaka wa wanda zai yi faduwa, ka ja hannunsa sanda yake kishin ruwa, da ya buɗe idansa kai zai sa damuwa. Shi lokaci bako ne yayi kamar zubar ruwa, mu zan mutanen kirki don sila ta samuwa. Na zambare ko da cikin siyan uwa, me za ya sa ganni mutum na samu tabuwa, me za ya sa ganni mutum na samu damuwa. Komai da lokaci na yi kaddara ta rayuwata, abokin da na yi wa komai shi ya ɓata duniyata. Komi da ke alaibin dariya, mene amfanin zaman duniyata. Burin mai kinka yau ya ganka ammari, daga lokacin ne za ya doka tambari. Ka fito ka rasa gane kan gari, ka kasa ko da za a baka fandari. Duniya, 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 ita duniya kuna ganin da fadi, cikin ta kun sake yau har kuna zumudi. Mai kale ya zake na ta kaudi, Allah ya saba gane ya daina kuna.